marhaba da zuwanka Ramadan, watan neman nasarar duniya da lahira, watan da za mu ƙara kusantar da kawunanmu zuwa ga fadar Allah. Mun shiga watan Alƙur'ani, mu yawaita karanta shi tare da tsayuwan dare. Watan Ramadan, watan ibada, watan tuba, watan ghafara, watan rahma da jinƙai. Faman shahida minkum shahra falyasum, domin azumi garkuwa ce daga wuta, sadaka kuma tana kankare kurakure kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Yi ƙoƙari ka buɗe sabon shafi wa rayuwarka. Yi ƙoƙari ka share munanan halayya tare da munanan abokai. Dama ce da Allah ya baka, damar da baka da tabbacin maimaituwarsa a rayuwarka. Wala'alla ita ce damarka na ƙarshe. Yi haƙuri ka dage a cikin wannan wata mai albarka. Yi haƙuri ka aikata kyawawan ayyuka na alkhairi, domin ba tare da haƙuri ba alkhairi ba zai zo maka ba. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttaki'ina fiha 'ala al-ara'ik la yarawna fiha shamsan wala zamharira.